Allahu nake roko ya fitar da ni cikin kunci. Allahu nake roko ya fitar da ni cikin kunci. Zaharaddin na ga ta kaina, rabu shi kadai zai fitar da ni daga kuncin da nake. Zaharaddin ina tsaka mai wuya. Zaharaddin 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 Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa, laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin Zaharaddin Zaharaddin. Kin amince za mu tafi kenan? So ai babu komai tun da ma a gari ɗaya ne abin. Gaskiya ne. Akwai ran da ba zan zo ba ne? Babu rana ai ko? Gaskiya. Za a samu miki ɗan aiki ko yar aiki ko? Ka ci tuwo tukunna dai. Babu komai, wata ran zan zo. Ai nan gida ne. Gobe za mu je insha Allah. Allah ya kai ni ban yo ko dai ba, wani na rasa gane ya zanyo kaciya a cikin wannan hadari da ake nema a sani. Zaharaddin. To Amira, wannan shine Zaharaddini. Gorin dai da kike min ya riga ya kare. Yau ga Zaharaddini na kawo shi a cikin gidanki. Kuma ina son ki san ba tafiya zai ba. Ya zo ya zauna tare da mu. Bismillah zauna. Yau dai gani ga Amira ko? Ita ce. Gaskiya kun dace. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Amma ni na rasa gane ya zanyo kaci. Amira. Cikin wannan Amira. da ake nema. Amira. Lafiya kuwa? Ina tunanin ki ya tafi ne ko kin san shi ne? Ha? Na ga kawai kun yi kama ne. Ina tunanin ma dan uwanka ne. Shakuwa shi kawai kin san yadda shakuwa take. Gaskiya ne. Kin san idan zumunci yayi yawa sai kiga mutane aminai suna kama da junansu. Lallai, wannan shine aminan junan gaskiya. Me kika dafa mana? Bari in kawo maka tukunna ku gani na san za ka ji daɗi. Zaharaddin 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 Zaharaddin. Gaskiya gai ɗin nan ya haɗu. Dama akwai irin mazajen na tsaye ina ɓata lokaci na.
ai sa'ar mata. Allah ma nan gane Sosai. Sai dai kawai in ce Allah ya sanya alkhairi. Ina ganin wannan shine dalilin da yasa idan 'yan mata suka kula ka a waje baka saurara. To ko ni na aje kamar wannan a gida wa zan kalla. Ban ga laifin ka ba. ai ka ganta nan ko kishiya ba zan iya mata. Allah ya sanya alkhairi. Amin amin kuma kai ma Allah ya baka irin ta mai hali irin nata. Amin amin nagode. Allah ya saka. Gaskiya wallahi da saki. In har akwai irin su Zaratu ba zan iya zama aure da Abdulsalam. Zaharaddin Yau dai gani ga Amira ko? Gaskiya kun dace. Allah ubangiji ya sanya. ina tsaka mai wuya Zaharaddin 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 Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa baya barci shi zai mini sakayya Amira. na yarda da kaddara ki zauna shiru ki wani tagumi kuma wata mareniya laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe Zuwa wannan lokacin bai dawo shi ne. Zaharaddin Amira kenan ni da dagon hankalinki tunda yace miki zai dawo da wuri bai dawo ai yanzu lokacin dawon shi yayi ai yanzu ma zai shigo Zaharaddin yawwa Amira dama na son gaya miki wata magana kin ga abokin mijinki ya dawo gidan nan da zama to ki sauni fa mutumin kirki ne ko mutumin arziki ne don Allah da Allah ina so ku zauna lafiya amma fa kanki ga kamar an miki abin da bai dace ba baya barci Haba shi hajiya. zai mini sakayya Ni ma na fahimta. na yarda da kaddara kowa da kalar tasa In har ba ina laifi yin ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba Zaharaddin Balantana ma wallahi na ji daɗin zuwa gidan Zaharaddin nan. Insha Allah zan yi abu. Zaharaddin sarki Allah ya miki albarka Allah ya ba ku zaman lafiya da mai girki kuma Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba Wani na rasa gane ya sanya cewa a cikin wannan hadari da ake nema a sani. Wai ina abokinka ne tun jiya ban gan shi ba. Kin san Amira kwana biyu aiki ya mana yawa a ofis. Ina ganin gajiya ce ta sa miki gan shi. Kuma ko da na fita ofis na in ya tashi, Allah ki gaya ma masu yazo zai zauna da To bai kamata dai ka dinga saba mishi da zaman gida ba tun yanzu gaskiya. ki ji abin da na gaya miki ba. Ya gaji ba. Yana kokari mutumin. Kawai in ya tashi ma ki ci ba sai ya zo ofis ba. Ya zauna da ita. Bari in je in shirya zan tafi ofis. In ya tashin din kamar yadda na gaya miki sai ki gaya mishi. To shi kenan insha Allah zan faɗa mishi. No. Ba su kira ka ni ba. To na ci gama breakfast. Zaharaddin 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 Amin wa alaikum salam. Zaharaddin
Alhaji kana falo ne? Ina falo. Na zo ne. Amira ba lafiya. Tun safe ta ci abinci. Zazzaɓi take yi. Ko jaririn ciki ne kake da shi? Ya kamata ka kira likita ya zai duba ta. To ba damuwa bari zan kira likita. Bari in shiga duba To. Amira. Ya shirya ita. Hello, doctor. Lafiya na. To ka zo gida yanzu na saka ka. Alhaji, Ya jikin nasa. to, sauki Alhaji. Bana wani ke lamanta ciwon kai ne kawai da nan zazzaɓi. Amma har ta sha magungunan ya kamata, in Allah ya da. da ake nema To alhamdulillah. Na gode doctor. Allah ya saka da alheri. Na gode. Za ka ji sabon ya. Allahu nake doko ya fitar da ni cikin kunci. Yau da kace za ka tafi gida wajen ma'aikata. To alhamdulillah ya amsa. Sai ka tafi kasuwa kamar sayayya da itace. To, insha Allah. Amma yau za ku dawo ku? A ba daɗewa za mu yi ba, insha Allah. Ina ganin ko kwana ba za mu yi ba za mu dawo. Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Allah ya fasa. Doko ya fitar da ni cikin Babu komai za mu yi. Inda za mu ci In ka je ka da mutanen gida gaba ɗayan su. ya kamata ku tashi mu je ko? Kar ki manta ba. Zaharaddin na ga ta kaina, ira fushi kadai zai fitar da ni daga kuncin da nake. Zaharaddin ina tsaka mai wuya. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci, shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa. Laifi ban yi ba, aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Zaharaddin na ga ta kaina, ira fushi kadai zai fitar da ni daga kuncin da nake. Zaharaddin ina tsaka mai wuya. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci, shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa.
laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin, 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 Zaharaddin. Allah sarki yana kallon duk abin da ke faruwa, baya barci shi zai mini sakayya. Na yarda da kaddara kowa da kalar tasa, laifi ban yi ba aka yi mini kasafi ba zan yafe ba. Zaharaddin.